زمبر انكاب بودا هلي مكا
ها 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 ها
Numa wala. Ai ni fo wone. Ai man ba hal zamba ma gano ni ka dewo. Ai no gin zamba. Ai man ba hal ko yiko ngata reno kan ni wol zamba kan ni safi. Ai man ba ni kai zamba. Ifo ka te gina. Asini ci hankan te. Ai ni fo ka te. Oh. Ai wo ye banda bar ko koy habu. Ni mo habu fatan ta kan ni koy. Wiza al yonno ni go ko cendi ka ka de ka kan te para. Ah ku do di ani. Amma mo go din te soy ko nan ka ka. Ai ne ni ki de no. Yo go bu aman hanga suni ma. Alboke ni. Alboke na sin da suni yemi. Sudie sara semi sudie a forfora a fatago koy so on kudi noni gen hay kul kan ni ga yare da kay bobu koy fu kala ha noni ga doga ke bandara aba safi azikar bo ni woni moni gen gomni kul kan ga tese kalma koy kawru ke kakande me hausi kada fuwara wala den bandara koy abu safi hay koy mokan den ga sudie ta ni mai koy min berandi ah ya aran ni koy ga berandi ah aran ni koy ga berandi ما هو نون هيجي وني من هيجي او زمان هيجي سسالي غاي هاو دير هاو دير جانا زمان مي هواي وبا سين دارفا تو ني غوني كي ايفو وين ها ايدي ابا كوشي زمي غوني كوارا ها ها غوني كوارا مي جا مي كو بيدي لا وين بورا وين بورا ني جي سوكو فابو هاي ركو كان بيكو كولي سيم كو جيوس اي ني دير بورا مراد ني كان كان سي بورا غوسا مي وندورا اي ني بورا ني ني بورا ني وانا نان نان ما هي ارن غبا هيجي ما تو نوارن كتي غي هيجي هيجي مو اكي نا غتي دا ان غبا هي ان غبا هيجي sama wala
سامي والله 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 سامي والله
Thank you.
Marika Pablo Oya.
kuma borani ko bore mu sai ne ni tuwara ah wani ma da sani ki ma ciki na sani ne dai kin da ba ki mino ya ayo ada mai zuwa dalin ga gabani ni miki ya sai mata kango ko ga rano nin da sikira hatta ho iya ka kai mu ha mata ne ma shi kome kome mani mani wani gai wani gai ma ha ai ma ti kudo ko faro me da me no gai bai kudo sani ne kudo ki mamo dai sani ne kudo bai kul bazan ka kallo halin na sai kuda bana bana hanni ma ki modai do ai ma ki modai do ma ki modai to ai mun ma de banya ha de banya debe mai de banya lalle de banya kanga lalle de banya ayo ya din no ni gonda ima ko ni no ha ni ma ko ne man mara ba ke ko zabi ni ma ko ni nan dai no magara bora kan goni sai bu bai mana ga ni folo mo gine o sambu dai za dai kan ya din noka te benya te benya bor ga nige ci kan gobor bin rawa la da bora ga ba da bora ga ba din da ne ga bai miki ne te benya da bora ga ba ci yan wa ga ci ne ai ga ci wallahi ga ci to ai ya ga bai miki man ki dai zaru kwar dai no ne wala zaru kwar dai na ji ya dinga kalle dai kana wala kusa gumo ta sai bar su dan nan kan ni gidira kai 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 ai wallahi wale muka kon ni mai mota ai aba nan dai mukai aba dai nan ai mukai to idi dai ni sin dinga ke ko ko bai sai yare ni kon ni to man kika gana ka ta gana ka dai ban ya wala zaru kwara zaru kwara ai ga zaru kwara bai ga bai ga bai dan ni koi hal dai na sai kudu to kullun ga mun boga bai kudu to ku ga ite do bai kulka sai ne kudu kullun ga bai mhm mun suka ga da ram ta dai bin ya fon eh boro abada zaru zaru abada ah zaru ga bai zaru ga bai wallahi ga bai ga bai kai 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 nan gine mu ni ga hine mu dai aba to ai mu dai de benya wala ne sanne ka ne yake wala kalle dai to nodi ne giki to ho din no kai fo shi ni ai shi ga ga kan nodi wallahi de benya ai fo la ai ko kulshi da ni ga mala ko kulshi da ni ga mala ai ga bani dai no fi sabilillahi ge shi aha hala ga hin gati wodi ni ko bai ne borsi ha mi sa haiki hali da gina wodi woki mini ha ai wo ga haiki ha mi so ne ga haiki hali da to ai shi ba ba mu fatta tare to har wona dai ga dai to to sai go kai hm sai go kai ni go kai nai mun no taxi hai be wala aha sai ni ba a gem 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 ni sidir ke wani kulubo wallahi ni sidir ke ga wani sidir ke ga eh benya mai mai ko sai da mu wani mu liko kai zo nan ah ah sa ga sa ga sa to zamba hin kane mutai taxi Da kai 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 ai kai ta deniya abin ta deniya bawo ta bawo saboda yan su ma dai muka habo da nufai ha za mata nu abin wadin wasa wala ai ya mai ni wani kun da kuma wajina ya din no ya ya din no dai benya to kalmata ni ne kalmata din kale kayan wala to kan muka ni ne ni ga ka eh halai ne ga ka no so dai go ka to hai go kwa to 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 zaro mboye kale ka ni ma to o hey wane de benya de benya fitila madi jira kai ne de benya hijidon kwara munafike ibara bun futai bena baka siganda foiki na bai jira kai na da banya hikidan budda ba koi zage ni fo babo ko daman babo ko boko ya bisa inde de banya
Helle dai ban ya wato dai ban ya ga. Kaza. Hayo Umar Silam. Mulkin jino furu habuwa rayo. Ina da me zaga shi mayakin dai. Mu mata kan mu kwaran da da wak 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 danga dai danga dai handariya. Ka kai be na tararo. Hai kudu. Hai wai ga humbulin mu kai bor mu kai kandi kani bonga. Wallahi hai ai humbura hawo. Lalle dai. Ba ni hije se
sun da haikul kawai bursun walbur ka. Ya din kai. To, amma aiwa abogai bakaran dino matai kan ace sai ne shi ba na ga ni. Ma, ma a gidan wallahi abogai bakaran dino ga sa ku da. Haifu he. Maria. Maria ku gina ga dafi wora. Ka san dai ziyo tandiya maka ga buwa. Ki kiran wa. Wana ce. Irma dai ba ga fode ba ni. Irma wa irma dai ba ga fode. Ai sai bai magana ga ka zaki. Aha. Anin ga ka. Anin ga ka. Ai non gode din da sai a gina kwara ba. Mai na buru koi wodo. Amma duk kun ga maki ne sai. Ka ji amma ga maki zaki. Anin ga maki wallahi ga ma kudu. Mai kudu. Kudu kudu wa man dai ga mala. Kudu dai na ne ne zai ne sai kudu kudu ne ga baban kanta kudu. Anin ga fara su moro ne mun. Ah ya bayya. Ai ga bai ai faham. Bai bakaran dir ko ci maza albor sin da bakaran mai bare kan ace dace furu da kula gina sin dia fere jai nuya ci ne lai goba sai fon sai dai warai di ne ha hai to kir ci sanna wo gana boza bibi ga curgusu to bar ci ma mo ne ka dai dai koi habu ya din nuya ha to si bar warai lai ka gin nono ro gani ha to wa ni ma dai cure ya ah ha to bisa ai bare tan gare ka dai dai ne ku ha to fa da me ah ai ga ai mata ite ka tangara nan ya di Maria gode ihu wara ga kani ni yayi koi sintin ni kani ngo koi na wala Aha mai no Haran go bani a kudu ninno bai ne waya ku bai ne ma tarau ku ne samai wallahi samai wallahi ka samai dai ne waya mata huku ir wallahi ga sabu dai mata jirbi ka kulshi to ma da alhamdulillah mata kware ke ran gobani kalbani samai wallahi koi sabu samai wallahi ma da Allah ah da Allah Maria fata kararo to sai fita ban sama wallahi mataran gode ina ran garba ban sama wallahi sama wallahi ai kwara kauye borano ya bo da dai na ganga ga ha motan dai na ga yayi ko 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 Ban sama wallahi ban sama ya zan ne gini ba ba wallahi ala go ban ne ban sama wallahi sama dai no sama zan ne gini bai ha sai ne wi zan ne gini ai kwa ai gini bai ya ai gini bai ya Ege ba zan da dan rotai sai ne mana ga nan gobe. Ga mun goza ru zai ne ma ki a sai nan ne bai. Aga ai mai fa sai bai. Ha dai ban ya kwaro ra barkan sai bai wo. Bai sai bai ala. Ai kudu. Mata ga kai ya. Sama dai ni ba. Goba ni wala. Wallahi girkin. Sama dai wallahi kalbani. Mata girkin. Sama dai ni wala. To ma dai. Wallahi ga sabu. Sama dai wallahi. Sama dai ni wala. Za dai ban ya kago girkin na sai sai ne ya ni kwar dai ni. Ah ya din no. Ya din no. Ya din no. Inga mun goza ne dan rotai sai. Ah ine dai ai kwaro. Ni kwaro no wala. Wallahi ni kwano kala kan ni siba wallahi kala go ba sama ka to ma da sama Maria kan dai sai ai mu swaro ne ya habo kusa kai wa himsa ne sai mu ko habo wallahi ka sai mu ne ne ngai mu kan ni mota ran ni na bada wallahi ngan wallahi habo kusa ai fa mariya wo bin da dai ban ya ni sake baya mariya wo ifa na gaba ga min ga wani yau ka non gura ba ni da ni borga man ti bora ji ai fa bora wo man ti yau no dai ban ya bora wo kwara izanu ai si hawa ko ni sai no yau kwara wallahi da mariya ya sai yau no ba dai ni wani man ni man bai hankan gai bino wora bu ai wa kan gaidi anan go kani ban bata rana go mun kula da zalla rana go o din tiki ne zamani dia ku dai su tugun sai kai kul kan tufun war mun war mai kan go nan go wallahi dai duni mi kul ba ku ga sai ai wani go ba ga ce ne sai ta ji ha wani go ai wa ai a ha wuta ai ne ba ai ko ta kalma na wallahi ya bin da hai kai ko dai no dai no ni ga ni magani ga bi da kani murada ni bin da wallahi sai ni wani gulu fuka rai ai ne ha dan ga wani wani fandi ke
ندي فرجة إنك يا والله كودا باجيري هيك كا فرجة هرقوقي كربوني كل قوقي زنجي قدو. أكون بني كودا بنادي. أي قبادي متى أندير شكا شكا أنت فاي مو مفرج ما أندير كاني. أكون بني. آه. إيركو تعال مال بركة دنيا بني. هاي فورا هاي ما ها ها كم برسين نبور ما ها ده بني أي ركوي جايو. هلا بو ميدامي هل ديني كودو كلو كنو كاي كاي دي بوم بو سي بان كان سي اي ماما كي زاتي هاني دي دمبر كان ني سي باي ني باي يو مان تي بورنو كان غا ماي سي كال جولو فو بين كام سام با فو ولي ان كان كولاي باندا هذا كل كان كالا بورا كان دينا كان بت دنتي ربو اي ني كان با دكي غا سي نغانا كو دوكو تو كوارورا زابي ني يزون بونو كان دين سي نغانا كو تو كوارورا أي مسلم يقول أيضاً زاني بايو أمين تبان كنجد ريالي. أي مزاني زاني سيف قارورا نوني بوزارو قارة هني توني أيه ونو. بابو كلمو هاي كودا يجاي كاتر. أي أيه ونو ما أمين تي أو بي ياري وشنا. كلاي سيدي ده سنو عند بورا سكر بيا. يا دينو يا دينو يا دينو يا دينو. أي نالو وودا دا أي قارة دي مفورة نيم مفتن نالو ترى عليك. ay wo kay di ni wallahi bo gess mo kar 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 di ngi mo rodi bo bo ay gi mo ran day ya wallahi dani mo dani ay dani moy kale ma gess wala koro wala ya koro na kam bor do zuray ay gem koro koy ni ay ke bay do wallahi ay so wa di man tay sanni no aba di ni ya ni ga zaru bay zaru bay ga buri eh wala ga bay ha dinga min da sanni no abanda ay wo ka sannono ki sannino gina ay sannino sunno mai bandar sann kai ga sala zamai wo baka ni dai go zaru bone ay wo tamno kan wanda kwai wadin take ni eh imana bai ga yi dai hauna ne mai farora bai ga yi mai mana yi ko farora ba ce sama ai ya gofna ai baba gofna ai kai wo bun ko kan nai baba ai gofna jajin ga asini mai makane zamai ka ne zaru wo ai baba dai raise mu ai ka ga gurbin kai sai mun gana mai yake haure kuma ai mu fuka tare mu rada ne sun da ai jam je nai ga a'udhu billahi oh hi je modin san buwal barkan bara kuli sabi rai di kuma dan wa dikin ka sai ni mu kai bi kwara madir buka inan kan irgo madinan kan tiddo ya dinga su bani baban kan noni sai ben ya wodi mun boka tiki sanno kan ni salam mun boka tsanni ba funa wal makiyadi wo kan ni kiwo dan yirgace za dai kan haya irko ina hakun da wannan moto go ai no fune ba shi asin ku kan difo kulu amma ima ce kan ganin ku yan makken da kende musu fura rai wus han kan an kan ga dai ne shi ba kende da kuma ke idan ga musu koi ga te kalle su ba shi walla yakin wala ima te dai kur musu kufo kende kende ko yan gwara wo fon wo fon ni bai iri wai kauye bore yan no aran ya bai bore ku da kauye ba mo dai ga ya aranya mai burai fuji nai ba fodo sai sai ya dinga din mun kan badan ai sai ai sai ga duhan kan ai ka fuji ne eh koi beri kan ni koi abu fono ne ah ai ti fuji ne fanda fuji ne woki ne ki je ne ga ba shi ne ga ba kul kan kindi kul kan kindi kan ni ga ba ai ka ti woti ah mami dinan kul kan ni ga ne ga mai zayanin ga gini ga da ka sai dai na ai mo no ga hina ai ginda bando ai kulka mani ba kulshi da kwarora addake ai ga hina ai ga tunin da mu bene ai kulkan goni do ma kai sai irma te ga ba da ma ban kan goni kan goni han kan gaido da nake sai abba ko kan wani wo da gon wani wo ga da gon ah me dinai kulkan ni ga ba da ni ga ba ni gidai ne
makan day ni ga gisi to ya din noga aban mi homi za kan baka wayar nufu ne dai noni ka za kan lodi ya sun dai ya din noga kalufan tu ya din noga kalifo kai ne kalufan tunya ah ba ba da danya kalufan tun da gamsa yin nan ne wai kwara ya din noga wallahi kai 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 tabarika Allah subu foi o que aí que se bacal me quer aí que sambo foi e me culo ganhando esse subu foi me dá da ir coi ba madela da ir coi ba da ir coi ba igual de banda igual ir coi ba da fundo da ir coi ba fundo igual coi tá lá mas para cada dia aí que tal fini madela wallah aí moga tal fini wallah aí que tal fini ir coi mas para cada um canti deve nha vitila madi